Jama'a da Allah a rage tsawo a dan tsukuna jama'a a tsukuna nan wajen da Allah a tsukuna nan wajen a rage tsawo da Allah a tsukuna jama'a ga mai martaba harkin katsina nan ya fito yanzu ga mai martaba harkin katsina nan ya fito yanzu ga martaba harkin katsina ya fito ga mai martaba nan mai martaba harkin katsina ga yanan ya fito ga mai martaba harkin katsina nan ya fito ga mai martaba harkin katsina nan ya fito matawa harkin katsina ya iso matawa harkin katsina ya iso nan matawa harkin katsina ya iso matawa harkin katsina ya iso ninu da kuma wato minista mai kula da ma'aikatar wutar da alhaji ruwan da kuma da dai sauran mutane to yanzu ga tafidan katsina nan za a kawo shi wurin nadi ga tafidan nan za a kawo shi wurin nadi ga tafidan nan tafe ga tafidan nan tafe ga tafidan nan tafe ga yana yayi gaisuwa a gaishe ka ga yana yayi gaisuwa ga yana yayi gaisuwa ga alhaji Musa Raduwa nan alhaji Musa Raduwa Ala Sheikh Musa ta cikin manyan bakin mu akwai gwamnoni daga Maradi da kuma Zindar sun iso su magana an sa mashi babban riga an sa ma tafidan Katsina babban riga an sa mashi babban riga an sa mashi babban riga bayan dai an sa mashi babban riga an sa mashi babban riga an sa mashi babban riga yanzu bayan nan sarki zai sa mashi hular dara kusa guna bayan nan za a yi nadi da mataba ya anshi rawani da mataba ya anshi rawani an dora mashi rawani da mataba ya fara nadin tafidan Katsina an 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 fara nadin tafidan Katsina ga yanan ana nadawa kauren Katsina na taimakawa mai mataba harkin Katsina yana nada shi ga yanan ana nada shi kauren Katsina na taimakawa ya amsa yana nadi kauren Katsina na nadi kauren Katsina ya amsa daga hannun mai mataba harkin Katsina yana idawa ga yanan ana nada tafidan Katsina kauren Katsina shine ke idawa kauren Katsina shine ke idawa shekara aru-aru tarihi yana nuna cewa ita sarautar gargajiya ana nada ta ga 'yan sarakuna
da kuma mutane waɗanda suka yi fice wajen gudanar da wasu aikace-aikace na jama'a ko kuma wani abu wanda wani ɗan ƙasa ya yi don ɗaukaka darajar ƙasa baki ɗaya. To ita wannan alaƙa ta sarauta har yanzu ba ta sake salo ba, domin idan aka duba game da sarautar Tafida za a fahimci cewa wanda ya fara yin ta a Katsina shi ne Tafida Dodo, shi kuwa babban ɗan sarkin Katsina Ibrahim ne. Kamar yadda kowa ya sani cewa ‘ya’ya suna gada nagarta daga iyayensu, haka shi ma Janar Shehu ya tashi da nagarta tun shi na yaro. Nagartarsa ne ta sanya ya fuskanci al’amuran duniya da hannu biyu, da ɗaukaka da ƙarfafa zuciya ya shiga soja tun lokacin da ake tsoron shiga soja, ba yanzu da ake kwaɗayin shiga ba. Gaskiya ba ta tare gayya. A cikin lokaci kaɗan Janar Shehu ya bayyana ƙoƙarinsa cikin aikin soja, musamman wajen taimakawa da ya yi wajen yaƙin basasar ƙasarmu, inda ya taka rawar da kowa da kowa yaba. Haka kuma kan idon kowa ne irin rawar da ya taka don kyautata ƙaruwar arziki da zaman lafiya a lokacin da ya zama wazirin Najeriya a cikin gwamnatin Obasanjo. Gwamnatin da ta yi babban abin yabo saboda ƙoƙarin cika alƙawarin ba da mulki a lokacin da suka ƙayyade ba tare da saɓawa ba. To haka za da ƙoƙarin Shehu Janar mai tsayawa bai tsaya ba lokacin ya ajiye ragaman mulki, sai ya ci gaba da ƙudurinsa na ganin sai an sami ƙasa mai albarka don kowa. Saboda haka ni kuma da ni da 'yan majalisata muka yi shawarar cewa lallai ya kamata mu nuna yabo da godiya ga abin da ya yi mana. Saboda haka yau na tabbatar da sarautar Tafidan Katsina gare ka 18 ga watan 4 1987. Saboda haka jama'a, ina jawo hankali kuma na mu yi ta addu'a Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Bakinmu da suka zo, ina roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Thank you.
Will you say which of the two responsibilities sort of fulfill your ambition in your lifetime?
Well, I think it is not easy to say which one of the two, because I do not think they are comparable. One, by being a general when I was in the army, you know, that was a professional line. It was a career which I chose on my own. And let me say, you know, even at the risk of praising myself, say that I chose, that was a career I chose, and I made good in that. So it has its own particular satisfaction. Now, as regard to the traditional title, it has, you know, for me, it has two things. I think, you know, as the Emir said yesterday, there are a number of reasons why, you know, people are given traditional titles. One of them is whether, you know, they inherited, and the other is whether they have done enough good, you know, to the community to merit being given that traditional title. I think, quoting the words of the Emir himself, it seems that it is, in his opinion, I fulfill both, you know, reasons for doing it. So on the one hand, this is something which, so to say, I was born into. Therefore, that is the satisfaction that it, you know, it was something which I was born into, and I have lived long enough to succeed my father. And on the other hand, also, it is the recognition by my own community